لبيك رسول الله مرحبا بك نور الله عليك صلاة الله ثم السلام حبيب الله لبيك رسول الله مرحبا بك نور الله عليك صلاة الله ثم السلام حبيب الله da farkon farawa za ni kiraya abun bauta kaninka basirata Allah ka kyautata muryata a take na tsara yabo a gurin manzo na halittarka da rasulallah manzon da kai wa jamalarka labbaika rasulillah marhaba bika nurillah alayka salatullah summa salamu habibullah kalinka salatinka Allah ga babban bawanka ba wanda nake magana wannan da ba a mai tamka manzan da ka baiwa duka sannan ka baiwa risalarka manzan rasulallah abin kaunarka habibullah salamun alayka ya khairul anami rasulillah salamun alayka ya nuruz zaman habibullah salamun alayka kai Allah ya ce mu rike jimla da ka bi rasulillah wallahi ka rike jallallah labbaika rasulillah marhaba bika nurillah alayka salatullah summa salamu habibullah fasihul lisani ya badar tamana abin kauna karimun mukarramin ya da sirrin ruhina ina so in ganka ko da zai zamo sanadin raina na cika burina dan ba kamar ka kalbina ta kai Allahu yake a cikin halitta ba wani ba kai kuma damu kake manzan da kowa ke nema a kullum kiran ka shine al'umma su rike rabba sabida yawan tausan da kake gare su farin duba labbaika rasulillah marhaba bika nurillah alayka salatullah summa salamu habibullah ya takwabin Allahu kai ke baje dukkan ƙarya ka san ita ƙarya kyawun fure take ba ta yaya dukkan wani tukku sun yi wada kuma baya wasu ma da suka yi kwana yayyabi su wannan ba ƙarya ƙarshen magana a gurin musulmi faɗar ka mafi girma da zarar kai magana kaf duniya ba mai jama maganar ka ibada ce magare mu ƙarshen alfarma suran najmi ta faɗa maganar ka wahayi ce ita ma labbaika rasulillah marhaba bika nurillah alayka salatullah summa salamu habibullah tasirin dukka ibada ta rabbi shine zuljudi dukkan wani aiki in ba faɗinsa ya zama so baɗi ba ma wata kima gun mai kira a so wani ga ahadi ku taho al'umma ne gaisuwa ga mai babban kundi na so kama aiki na san da ba na yi wa iyayena na so kamar rabbi na san da ba na yi wa masoyana na so ka habibi na fiye da san da na yi wa ruhina Allah shaida na zakulo batun daga kirjina labbaika rasulillah marhaba bika nurillah alayka salatullah summa salamu habibullah ba san ka ba annabi shine yasa ake maka jayayya inda sun san ka ba wanda zai ce kai karya balle ma har su tsaya ma da kai da su ku yi jayayya za su gane kuransu sai ran da rabbi za yi sakayya mafitahul khairi ya sari mul'ida na saman girma tushen alkhairi ya aikanin na dasha alfarma siryar al'umma ya baharin na dasirrin girma labbaika masoyina zana so ka yi mini alfarma labbaika rasulillah marhaba bika nurillah
salamu habibullah. Alhamdulillahi nan zan tsaya cikin wannan shirma, ba dan gajiya ba sai dan naje na sake shirin wata ma. Ya rabbi ina so kai min dukan abin da nake nema, ba dan hali ba dan annabin kafarin duba. Malaman da kuke shidima a gare mu rabbi ya kare ku, rabbana ya dado mana sanda hamu da ku da masoya ma. Malam Ali namu da malam Ayuba har malam Isiya, malamin mu Habiba da malam Abba har malam Saddiq. Labbaika rasulillah marhaba bika nurillah, alayka salatullah simma salamu habibullah. Sai wacce ta rero begen na da Hadije Nawara, wanda ko ya rubuta malam Muktar mai ƙaunar Zahra. Dukkan yan tafizu na gaida ku da Fatimatu Zahra, dan Hizburahimu da duk yan sabil da kogin alfarma. Labbaika rasulillah marhaba bika nurillah, alayka salatullah summa salamu habibullah. Labbaika rasulillah marhaba bika nurillah, alayka salatullah summa salamu habibullah.